الله أكبر الله أكبر. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال. labarin yadda ya zo mana ya firgita mu ya tsorata mu, to amma a matsayinmu na musulmai mun sani cewa asp Shu'aibu Malumfashi ba zai taɓa wuce ranar da ya rasu ba, sai dai yadda sigan rasuwarsa ta zo na koma ga ubangijinsa shine ya tada mana da hankali a ce wani ya zo yana ganin bai kamata ka rayu ba ya je ya kashe ka, don tamkar abin da yin kenan tunda har gidan shi ya je ya sallama da shi ya shiga ya caka mai abu wani karfen da ya huda cikinsa har ya kai ga zuciyarsa ya yi mata illa, to wannan shine sanadiyar mutuwarsa. to wannan shine, amma idan muka duba hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke nuna cewa duk wanda ya kashe wani musulmi to duk zunubin wannan mutumin da aka kashe zai koma kan wanda ya aikata wannan kisa, to sai mu ji daɗi. Dama kuma ai kowane musulmi mun san cewa kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana ɗacin mutuwa, to amma Allah cikin ikonsa sai ya kama shi sai ya sa mai tsoro, bai tafi ba bai gudu ba, sai zo ce ni fa mun yi faɗa da wani na kashe shi. Kaga ya gama ikirari, ba wani zancen a ɗauko lauya ko a wasu bincike, haka kawai sai dai kawai dan ka'ida, amma ya riga ya amsa ya kashe. To abinda muke so shine wanda aikinsa shine ya sulhunta tsakanin wanda yake faɗa da wanda aka zalunta da waɗanda ya aikata zaluncin, a ba mai haƙi haƙƙinsa. To haka muke son a tabbatar mana da haƙi, domin abin da ya jefa Najeriya cikin masifar da ake ciki, mutum mai laifi an san mai laifi ne, ya aikata laifi ya ansa laifinsa, amma ake hukunta shi ko ƙarshe a zuwa ce ya yi kotu ta wanke shi ko ta yafe mishi. To wannan kaman ka ce kowa ya abin da ya ga dama, magana ce ta shari'a, bayan wata 6 wata 7 sai a ce an yafe, ba a samu wani kwakwaran dalili ba. To muna son a bi mana haƙƙinmu, domin wannan haƙƙi ne da ba za mu taɓa yafe shi ba, wanda kuma ya ce zai yafe to ya jira za mu haɗa lahira. Saboda haka sai mai fatan Allah ya ji kanshi. A ce mana an kashe shi, to kuma daga baya sai muka ji sun ɗan yi hayaniya a ofis, sai aka sasanta su, sai ya dawo gida ya cire yunifom, ashe shi wanda suka yi ɗin ya biyo shi gida, sai ya zo ya yi nokin, da ya yi nokin sai baban gidan ya buɗe, yana buɗe sai ya saka mai wuƙa, da ya saka mai wuƙa sai ya tafi. Shine sai baban gidan ya sauri ya ɗauki waya, sai ya ga kira wani abokin shi ya ce wane ya zo har gida ya caka min wuƙa, in na mutu shi ya kashe ni, amma yanzu na ɗau makullin mota zan tafi asibiti. To ya ɗau makullin motan, ya je wajen motan ba zai iya ba, sai jiri ya kwashe shi ya faɗi. Haka Allah ya yi, haka sanadiyar shi ne, ko da bai zo ya saka mai wuƙa ba a rana ba zai kwana ba, kwanan shi ya riga ya ƙare. Shi dai wannan ya zama sanadi ne, kuma Allah zai bi mai hakkin shi, Allah zai saka mai, don ba mu yafe ba. Bayan da zan ci sai dai in ce Allah shi ne abin godiya. Na ji alheri, sai dai in mashi fatan Allah ya ji kanshi, amma da kana ciki Allah ya mai rahama. Muna fata shi Allah ya ji kanshi, Allah tabaraka wa ta'ala ya sa iyaka wahala shi kenan. Sannan kuma abu na biyu, jawo hankali akan su kansu matasa da suke yin irin wannan mummunan banna. Mutum ya kashe dan uwan shi ba karamin abu bane, san cewa Allah shi yake kaddara komai, amma dai mutum ya zama shine sanadi, wannan mummunan banna ne.
kuma muna fata hukuma ta shigo cikin irin wannan abu saboda a yi kokari a jawo hankalin mutane kuma a sa dokoki masu karfi na yadda za a iya daukan wannan mataki. Mutum ko da ya haɗu da shi da ɗan uwan shi bai kamata ya ɗauki mataki irin wannan ba, balle abubuwan da bai taka kara ya karya ba a ce mutum ya yi dalilin kashe ɗan uwan shi. Wannan mummunar ɓanna ce. A rika kulawa lalle wanda ya yi dalilin kashe wani babu gaira babu dalili, lalle hukuma ta kula da ganin cewa an gurfanar da wannan babban ɓanna, a hukunta shi yadda shari'a ta ce a hukunta shi. Wannan zai sa wasu su ga izina, su ga wa'azi, su ke yi waɗannan abubuwan. Abin da nake so in shaida ma su iyalai shi na farko, Allah ba su haƙuri, Allah ba su haƙuri, shi kuma Allah ji kansu da rahama, Allah ji kansu da rahama. Mu kuma da muka rage in tamu ta zo, Allah ya samu cika da imani. Abin juyayi ne kuma babban rashi da aka yi ga baki daya a wannan ƙasa tamu da kuma shi asalin familin shi. Mutum ne mutumin kirki kuma mai ladabi da biyayya, kuma wanda ya san ya iya hulɗa da kowa. Amma kuma idan ajali ya zo ba abin da za a cewa sai dai Ubangiji Allah ya gafarta masa, Allah ya ba iyalansa haƙurin rabuwa da shi da iyayensa da kuma abokanansa da mu gaba ɗaya iyaye da muka rasa shi. Ubangiji Allah ya sa aljanna makoma. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا.